tsabagen da aka gaya miki game da ni wallahi gaskiya ne ajiya amma an manta a gaya miki abu guda ce san shuke cikin ki kike hurr kin kife saboda ni ya kika gani oshe ga an haɗa ni da wannan matan mai ruwan gwalagwalai a wuyanta da hannun hajiya alhaji a tajira wai an ce wai na tsokano bala'i dan ita ke to ai ni wannan zan kula ta kula ni wallahi tallahi gidan uwa ni kwal dan tabbas in na san irin wannan suna kula ni tabbas na fara yakar talauci to kai da baka da hankali da gada wannan abun kwaya ɗayan nan na saman wuyanta shine miliyan 30 kuɗin mota ta wannan na wanda yake a cikin na warwaran nan nata gaba ɗaya shine kuɗin banki na nake ga a rayuwar duniya don haka wallahi ni daɗi na ji ni in wannan matar za ta ɗauke na yar wanke ma zan je wallahi jaji ina da ladabi kin ganni nan ga sa nishaɗi ga hira in kika ɗauke ni hajiya wallahi mugun daɗi zaki ji daɗin zama da ni wanke na iya sharar gida biyayya komai su goge kaushi ni ma wai dan razana a kalle ni da mutunci na ɗauko murjani na abun wuyan masu kuɗi takamar mutanen yan da hajiya burmana to yau ai ni asuwake da aka gaya miki game da ni wallahi gaskiya ne ajiya amma an manta a gaya miki abu guda ce san shuke cikin ki kike hurr kin kife saboda ni ya kika gani oshe ke ma ki kokarin ganki oshe in ba ka ba na fasa fadan masu kawo miki labari na su baki sitira kisa to na gaji da ganin akoce wallahi na gaji da ganin akoce saboda haka salamu alaikum in kin shirya da sitira ki zo don na gaji da ganin akoce madalla